ya wadda kudo ne kai ne asalan asali ya ci ya hakikar awwalo ya abadi ba kai ne shugaba an ta kiya su kada kai ne zahiri an ta kiya su kada kai ne zahiri kai ne ba shi ne wanda dusa kan Allah yarwar gaisuwa ta soyayya sannan take shirya galgilla a rike shi a cewa Allah wa kowace rana ba adadi